Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku sahihan labarai game da yakin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran. Hausawa suka ce a ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ko kuma abin da ka shuka shi za ka girba. Wato a daidai wannan lokaci ƙasashen nan guda biyu da suka afka ma ƙasar Iran da yaƙi sun fara girbar abin da suka shuka, wanda wani abin ban al'ajabi da ban mamaki shi ne wata sabuwar zanga-zanga da ta ɓarke a ƙasar Amurka kusan a jihohi 50 na jihar, wanda ake adawa da gwamnatin shugaban ƙasa Donald Trump na tsadar rayuwa, takura wa baƙin haure da ma jefa ƙasar cikin yaƙi a Gabas ta Tsakiya mara dalili, wanda al'ummar ƙasar suke ganin wannan fa shi ne dalilin da ya jefa rayuwarsu cikin wani mawuyacin halin da suka tsinci kansu a ciki. Shi ne fa suka fara gudanar da gagarumar zanga-zanga ta suna Allah wadai da gwamnatin ƙasarsu da kuma abin da ta ɗauko tana yi musamman a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan zanga-zanga fara ta ma aka yi, amma kuma tana shirin faɗaɗa ta kai wani mataki na musamman a ƙasar da ma ilahirin duniya baki ɗaya. Domin wannan zanga-zanga ba wai ana so ta tsaya kawai a iya ƙasar Amurka ba ne, ana so ta ƙetare ƙasar duniya ta yi Allah wadai da irin wannan abubuwa da ake yi na kama karya, wanda a ƙasar Greece ita ma ta ɗauka, su ma sun yi tasu zanga-zangan. Haka a ƙasar London su ma sun yi tasu zanga-zangan. Kai abin ban mamaki har da ƙasar mutanen in na kama sunanta kun san ƙasar da nake magana, wanda su ne ummul aba'isin ma dukkan wani rikici da ake a duniya. Su kansu fa al'ummar ƙasarsu fa sun fito suna gabatar da zanga-zanga na ƙin goyon bayan gwamnatin ƙasarsu a ci gaba da jefa su yaƙe-yaƙe marasa ƙarshe. A 'yan shekaru da suka wuce ina jin ba su taɓa samun shekara ɗaya tallin tal suna zaman lafiya ba tare da sojojin ƙasarsu suna cikin yaƙe-yaƙe ba. Wato kuma duk lokacin da suka je suka takalo yaƙi, abin fa yana taɓa al'ummar ƙasa, ana kawo musu hare-hare, ana karkashe mutane, ana rushe-rushe, kuma 'ya'yansu ne sojoji da ake turawa a wannan yaƙi. Saboda haka masu hankalin cikinsu su ma fa suka fara gudanar da zanga-zanga a cikin birnin mutanen ƙasar. To kun ga wannan fa shi ne gaskiyar magana kenan. Duk mai hankali, mai humanity, mai ɗanɗano na mutuntaka a cikin jikinsa ya san cewa abin da mutanen nan suke a faɗin duniya ba daidai ba ne, ko da ko daga cikin jinsin ƙabilarsa kake ko daga cikin al'ummarsa kake. Duk lokacin da ake zaune lafiya sai sun ƙirƙiro wata matsala da za su jefa duniya cikin tashin hankali da kashe-kashe da destruction. Misali, ƙasar Iran ai duk yadda ake ganin cewa kamar wai ta zama ƙarfen ƙafa a Gabas ta Tsakiya, ba fa ita bace take tada rikice-rikice a wannan yanki. Magana ta gaskiya, akwai wata gaɓa da mutane suke mantawa da ita, wanda wannan gaɓar ya kamata a rinƙa tuna musu. Wato misali, za ka ji an ce wai ƙasar Iran ta haɗa wasu ƙungiyoyi a Yemen da Lebanon da Gaza, wanda su ne suke fara tada rikici, sai wa'incan mutanen su zo su afka musu, shi kenan sai yaƙi ya zama yaƙi, a ci gaba da karkashe mutane ana ƙona yankin. Duk wanda ya wannan tunanin ko dai yana da mantuwa ko kuma bai san asalin tushen rikicin ba. Su fa waɗancan mutanen babu su a gurin kwata-kwata, ba ƙasarsu ba ce, ba yankinsu ba ne. Kawo su aka yi aka zo aka ajiye su. Aka zo aka ajiye su a tsakiyar ƙasashen Larabawa, suka zama ma ƙasashen Larabawa annoba, suke cin mutunci da tozarta al'ummar gurin, suna ɗanɗana musu uƙuba irin wacce duk faɗin duniya babu ɗan adam ɗin da bai yi Allah wadai da abin da suke yi ma waɗanda aka zo aka ajiye su a ƙasarsu ba. Daga musulmi, kiristoci, duk faɗin duniya ma babu wanda baya Allah wadai akan cin zarafin waɗanda aka zo aka ajiye su a yankinsu suke nema su ƙwace musu ƙasa suke yi, babu shi. Har ƙasashen Larabawa sun taɓa yunƙurin su fatattake su, amma da yake suna da ɗaurin gindi a faɗin duniya, an ba su miyagun makamai, kwana 7 rak aka yi ana wannan yaƙi, suka yi nasara akan ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa suka yi imani, suka haƙura, suka ƙyale su. Yanzu haka an ƙara musu ƙarfin da idan ka cire Iran, babu mai iya ɗaga yatsa ya ce zai nuna musu ba tare da sandar kake shi ba, babu shi. Ƙasar Turki ce. Ƙasar Turki kuma an riga an mata hikima, an saka ta a cikin ƙungiyar NATO, kawai ita yanzu umarnin masu gidanta take bi, ku cire ta a lissafi, ba za ta taɓa yaƙarsa ba, kuma ba za a bari yaƙi ya faru a tsakaninsu ba. Ko da ana ganin Turki tana da ƙarfi, ita ma za ta iya yaƙarsu, to amma an riga an mata dabara, an sa ta a dabaibayi, an saka ta a cikin ƙungiyar NATO, saboda haka ita ba ta cikin lissafi. Su kuma sauran ƙasashen Larabawa irin su Saudiyya, irin su Qatar, irin su Oman, irin su Siriya, irin su Iraki da duk sauran ƙasashe. Misali ƙasar Iraki da ƙasar Siriya ai da suna da ƙarfi,
su kuma aka yi devastating ɗin ƙasarsu, aka hargitsa su, aka jefa yaƙi wanda yaƙin ya riga ya hargitsa ƙasar. Yanzu makomar ƙasar nan da shekaru 30 ma nan gaba ba lallai ba ne ƙasar ta dawo stable su ci gaba da rayuwa mai tsarki yadda suka saba yi a baya. Su kuma manyan ƙasashe jigajigai kamar irin su Saudiyyan, su Lebanon, irin su Kuwait, su Qatar da sauransu, su kuma ƙasar Amurka ta zo ta jibge base ɗinsu a cikin waɗannan ƙasashe, da sunan ma wai ita take saman ma da rayuwarsu tsaro. An hana su su mallaki jigajigan makaman da za su iya ƙalubalantar kowace ƙasa a faɗin duniya idan ta ƙalubalance su. Hikima aka musu. Yanzu dama wa ya ƙalubalen nasu? Ana ganin cewa wannan ƙasa ce ƙalubalensu, ana ganin cewa Iran ce ƙalubalensu. To yanzu su fa ga Iran ɗin ta afka musu saboda me? Ba wai dan tana faɗa da su ba, sai dan tana faɗa da sun yi alaƙa da maƙiyarsu. To a hakan ma ta kasa kare su daga farmakin Iran. To ku ƙaddara kuma waɗannan ƙasashen da 'yan gaban goshinta suke faɗa, me zai faru? Ai ina jin lanƙwashe hannu za ta yi ta koma gefe a yi ta musu lugudan wuta, ana rugurguje ƙasarsu ba tare da ta ɗauki kowane irin mataki ba. Idan har ana faɗa da Iran ma ta kasa kare shi, ina kuma ga ana faɗa da 'yarta a Gabas ta Tsakiya. Ai sai abin da hali ya yi. To saboda haka waɗannan ƙasashenmu na Larabawa na Gabas ta Tsakiya, su ba ma a lissafin su, ba a saka su a cikin kowane irin lissafi. Yanzu haka ba za su iya tsinana ma kansu komai ba, ba za su iya kare kansu ba, babu abin da za su iya yi a faɗin duniyar nan, an riga an gama da su. Ba sa ƙera komai, ba su da makamai, ba su da ƙwaƙƙwaran sojojin da za su iya yaƙar kowace irin ƙasa mai ɗan ƙarfi a faɗin duniya, an gama da su. Ita kuma wannan ƙaramar ƙasa me ake mata? Kullum ƙara ƙarfafarta ake yi. An sa ma sararin samaniyar ta garkuwa wanda kowane irin ƙalubale zai iya tarewa. Sannan kuma ga sojojin Amurka sun kafa base a Gabas ta Tsakiya na ba su kariya. A haka wannan ƙaramar ƙasa duk da ƙanƙantanta da ƙarancin mutane da take da shi fa, take ta ƙoƙari sai ta faɗaɗa wannan ƙasar, ta zama wata katafariyar ƙasa a Gabas ta Tsakiya, sannan sai kuma ta zama mai mulki a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya. Ilahirin waɗannan ƙasashe sai sun dawo ƙarƙashinta, ita take ba su umarni, ita take sa su, ita take hana su. Kai shugaba ma idan za a naɗa a ƙasar ku, sai wanda ta amince da shi, ta yadda da shi ya zama shugaban, shi ne zai zama, irin abin da take so ta yi kenan. To sai wasu daga cikin ƙasashen suka yi imani da haka, suka yi samina wa ɗana suke bi. Ƙasar Iran ta ce ina, ai haka ba zai faru ba. Wannan fa shi ne asalin maƙasudin yaƙin. Wannan shi ne musabbabin yaƙin. Idan kana so ka zauna lafiya a Gabas ta Tsakiya, mataki na farko ka zamana ba ka da makami kowane iri da za ka iya ƙalubalantar ta. Mataki na biyu ya zamana mahukuntan ƙasarku sun zama karnukan farautarsu, sai dai su sa ku su hana ku. Za ku zauna lafiya. Duk ran da kuka ɓata musu rai, za su iya cillo adadin makaman da suka ga dama su rusa ko'ina a ƙasarku, sai dai ku yi Allah ya isa ba yadda kuka iya. Jama'a ai da zama da tozarci gwara mutuwar jarumta. To yanzu in ban da rashin fahimtar me ake ƙullawa, me siyasar duniya take ciki, ta ina za ka yi tunanin yanzu ka ce waɗannan su ne musabbabin duk wata rigima da take faruwa a Gabas ta Tsakiya? Wannan fa shi ne muradin waɗancan mutanen. Wannan shi ne burinsu. Kamar yadda Amurka take super power a duniya, duk inda ta ga dama za ta kai farmaki, to su ma yanzu a ilahirin ƙasashen musulmi ma suke so su mai koma haka a ƙarƙashinsu. Na rantse muku da Allah, ko da ƙasar Iran ba ƙasar musulmi ba ce, in dai ta yunƙurinta a duniya shi ne taka mutanen nan birki, muna goyon bayanta. Wannan shi ne tushen matsalar. Wannan shi ne dukkan musabbabin abubuwan da suke faruwa. Waɗannan ƙungiyoyi da ake cewa kamar su ne na tada ƙayar baya, kamar irin su Hezbollah, su Houthis, su Hamas da sauransu, mutane ba su san cewa akwai ƙungiyoyi da su ma waɗancan ƙasashen da suka kafa waɗanda suke ɓanna da ta ninka ta waɗannan ba. Kusan waɗannan suna kwanta a takin ɗin dukkan abubuwan da waɗancan ma ƙungiyoyin suke yi kenan. Kun san su, kun san sunayensu. Kuma babu inda babu su a faɗin duniya. Kafafen sada zumunta da duk wani gidajen jaridu a faɗin duniya ƙarƙashin sarrafawa su yake. Idan ka ce ma za ka yi gidan jaridar ka kawai kai mai 'yancin gashin kai ne, wai za ka faɗi dukkan sirrinsu da abin da suke yi na makirci, to ba za a bari wannan gidan jaridar ya yi ƙarfi ko ya tasiri ba. Saboda kafafen sada zumuntan gabaki ɗaya nasu ne.
Wannan shi ne a wannan fannin. Sai kuma a gaba ta gaba, maganar shigar ƙasar Amurka ƙasar Iran ta ƙasa, Pentagon ta riga ta yanke shawarar za fa a yi ground invasion a Iran, wanda ana nan ana kan shirye-shirye. Kamar yadda muka gaya muku dama ranar Juma'a, sojojin da aka fara turowa za su iso kuma sun riga sun iso. Ana ci gaba da ƙaro wasu sojojin, ana nan kuma ana shirye-shirye na afka ma ƙasar Iran ta ƙasa. Ita ma already ƙasar Iran mun gaya muku ta riga ta shirya, kamar yadda ta riga ta bayyana, ta ce ta shirya sojoji aƙalla miliyan 1 da za su fuskanci wannan ƙalubale. Ma'ana dai wannan yaƙi ma dai da ake ganin an fara shi a baya, ashe ba a fara ba, yanzu ne za a fara shi, kuma yana ci gaba da faɗaɗa. Yanzu kamar yadda kuka gani a labarai, Houthis su ma sun riga sun shiga, sun kai farmaki karo na farko ƙasar mutanen, yanzu ma sun ƙara kai karo na biyu. Yaƙi kenan yana ci gaba da faɗaɗa. Ground invasion da za a yi yanzu haka, Pentagon sun ce abu ne ba zai wuce sati 2 ba, suna yi ko wata 1 ko wata 2. Suna ganin duk wani abu da suke so su cimmawa a cikin ƙasar Iran za su iya cimmawa a wannan lokaci. Amma mun sani fa yaƙin ƙasa yaƙi ne da yake da matuƙar sarƙaƙiya. Sun taɓa jarabawa ƙasar Afghanistan, aka kwashe shekaru masu ɗimbin yawa ba a gama balantana kuma ƙasar Iran. Kenan dai al'ummar duniya ne za su ci gaba da girban wannan mummunan bala'i da aka jefa mu a ciki na tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi sakamakon wannan yaƙi, wanda kusan a dama wasa farin girki ne, yanzu ne za a fara yaƙin, domin yaƙin ƙasa ma ai asali shi ne ma yaƙi. Kun ga Siriya kaɗai da irin shekarun da aka kwashe ana gumurzu a Siriya, aka ɗauki tsawon lokaci ana wannan fafata yaƙin. To yanzu kuma ga Iran za ta shiga cikin ɗaya daga cikin ƙasashen da za su ci gaba da jerin irin waɗannan yaƙe-yaƙe. Tabbas wannan wata babbar fitina ce, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya kawo ma al'ummar duniya ma gabaki ɗaya za a ce mafita. Su kuma azzalumai Allah ya karya zaluncinsu, masu gaskiya kuma Allah ya ɗora su akan gaskiya. Jama'a duk wani mai shakku ko wani ɗar a zuciyarsa, ina jin ko kai Kirista ne yanzu dai kake jin kana ƙin ƙasar Iran, ko kuma kai musulmi ne ahlus sunna ne kana jin kana ƙin ƙasar Iran, to ga kafirai 'yan ƙasarsu ma waɗanda su 'yan ƙasarsu ne, sojojinsu aka tura yaƙin, ba su yadda da abin da ake yi ba, sun ce zalunci ne. Ka duba ƙasar mutanen ba su dama an san sun fi kowa ma rashin imani, to amma al'ummar ƙasarsu ma sun ce wannan abin ba daidai ba ne a daina. To kai waye kai da za ka zo ka ce kai kana goyon baya a yi ma Iran irin wannan cin zarafi da ake ci gaba da mai mata a yanzu. Wannan shi ne zance na gaskiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.